iyakar waɗanda suka karbe shi kada su lalace amma su samu rai na har abada. So ko sa'ad da nake faɗin wannan zuwa mu kai ga ƙarshe ina cewa idan kana nan cikin wannan gida yau amma baka daidaita da Isa almasihu ba, baka karbi Isa almasihu ya zama ubangiji da mai cetonka ba, baka gaskanta da wannan babban kyauta da alheri da Allah ya yi ba, yau zai zamo zarafi ne domin ka. Yau yana iya yiwuwa lokaci ne da Allah ya shirya domin ka, domin ya sauko maka da wannan babban alheri, sa'annan ya sauya rayuwarka na dindindin da har abada abadin za ka samu sauyi na rayuwa. Amma zai ɗauka ne daga abinda ra'ayinka da tunaninka na iya gabatar maka a sa'ad da muke rufe wannan shekara 2024. na ce yana iya zama watakila alheri da Allah yake so a yi a rayuwarka kenan na tsawon wannan shekaran. Wannan ya danganci yadda za ka bude zuciyarka, ya danganci yadda za ka amince, ya danganci yadda za ka gaskanta da wannan al'amari. Bari in ce wannan shine zarafinka, wannan shine lokacinka, ka riske shi yadda ya kamata. Ayan ta ce domin dukan wanda ya gaskanta da shi ba zai lalace ba amma zai samu rai na har abada. A makon da ya gabata na faɗi cewa ba shin duk wanda ya gaskanta da Allah, duk wanda ya gaskanta da Isa almasihu ya karbi ceton nan da Allah ya kawo mana ta wurin Isa almasihu. Na ce ba ma can ga samaniya kaɗai ne burgewa da morewa da rayuwa na har abada take ba, a'a, amma ko daga nan duniya kana iya ɗanɗana alherin Allah, kana iya ɗanɗana ababe masu kyawawa, ababe na jin daɗi, ababe na walwala da Ubangiji Allah ya shirya. Gobe tashi kiyama kuma rai na har abada tana jiranka a samaniya. Praise the Lord. Bin Yesu yana da daɗi. Wurare da dama da na shiga a rayuwana, da na taka a rayuwana albarkacin Isa almasihu. Dangantaka da dama, mutane da dama waɗanda yana iya yiwuwa cikin wani yanayi ba zan iya taka nan fadar gidansu ba, amma ta dalilin Isa almasihu na shiga wurare daban-daban. Karbi cetonka, amincewa da cetonka. Bari in bayyana wannan cikin kalmomi guda uku. Na farko, abin da ke ceto ke nufi a rayuwa shine samun kubuta ko fita daga cikin wani yanayi ko wani ɗanɗanawa wadda ba ta da daɗi. Fita ko kubuta ko samun tsira daga cikin wani yanayi ko ɗanɗanawa wadda ba ta da daɗi. Sa'ad da ka kubuta daga irin wannan yanayi ka samu ceto. Yadda zan iya kwatanta shi da mutum wanda yake gidan yari, sanan aka sanar da shi ‘yancinsa, bayan da ya fita yana walwala, yana murna, yana jin daɗi domin ya samu ‘yancinsa. Da yana gidan yari, da yana gidan bauta, da yana gidan kurkuku, amma da aka sanar da shi an gafata laifofinka, nan sai ya fita yana walwala, yana farin ciki. Wannan shine kwatanci na ceto. So fita ne daga cikin wani ɗanɗanawa. Akwai halayya da ababe da dama waɗanda shaidan ya dulmayar da mu a ciki. Ku tuna farkon karanta wannan aya da muka karanta, na mai da mu zuwa ga farawa inda na bayyana mana faduwa na mutum a farawa sura 3 cewa Allah bai yi halicci duniya domin wuta ba, bai halicci mutum domin hallaka ba, amma ya halicci mutum domin rayuwa na dindindin, rayuwa na har abada abadin. Kash, Adamu da Hawwa iyaye na farko cikin kuskure da suka kasance, nan sai Allah ya kaddara mutuwa zuwa ga mutum. Ma'ana abin da yake faɗi shine yace na halicci mutum kyakkyawa, babu wani dalili na ganin kasawa a rayuwar mutum bisa ga yadda Allah ya yi halittansa. Ka more, ka yi walwala, ka ci duk iya abin da za ka ci a rayuwa. Ya adana shi, ya aje shi a cikin gona Edenin mai kyau, amma mutum ya yi kuskure. So sa'ad da mutum ya yi kuskure, abinda Ubangiji ya faɗi sa'ad da ya kaddara mutum zuwa ga mutuwa shi yake ba, wannan tabi'a nama da jini yanzu, wannan mutum ya riga ya yi laifi da shi, ba da irin wannan jikin kuma za mu yi rayuwa na har abada abadin ba, a'a, amma zan sauya maka wannan jiki, zan baka wani jiki wadda da shi za mu yi rayuwa na har abada abadin. Dan sai ya sa condition din shine yanzu sai ya zai bayyana ta Isa almasihu, haɗaya ta ƙarshe da babu wani kuma. Ba mu da dalilin yanka mu zubar da wani jinin dabba, an bar wannan ga matsafa waɗanda imaninsu bai riga ya kai namu ba. Isa almasihu dalilin zuwansa zuwa nan wata na Ista 3-4 za mu jaddada zuwa kan wannan al'amarin sosai da sosai. So da Allah ya kawo shi a matsayin condition domin ya ceci mutum, a wasu bayani za a ce Adamu na farko kasashe ne, amma Adamu na biyu cikakke ne. Wani ya mun tambaya ya ce, idan muna cewa Isa almasihu
dan Allah ne bai da uba na jiki kuma ya isa ma masa biya sai ce to Adamu ai bai da uba bai da uwa don me ba za mu bauta masa ba. That was an imperfect human being. Bahaushe ya ce ba idan wani ya ce zai ma kyautan riga ya ce ka dubi na ina. Idan wani ya ce ma zo dan wa mu tafi wurin nan ka tabbatar cewa ya san inda zai kai ka. Shin zancen ibada da bi da wanda kake bi a rayuwa dole ne ka karanci ina zai kai ka. And as far as rayuwa na duniya da dai wayanda suka yi rayuwa na tabiyan jiki nama da jini babu kamar Isa almasihu. Just compare them, put them together, study them, ka karanta su, ka bincika su. So zancen ceto yana nufin a kubutar da kai daga wani yanayi na rayuwa. Sana ayyana ka a yanayi da za ka yi walwala mai daɗi na ji a rayuwa. Cire mutum daga kangin bauta, fitar da mutum daga wata akida. Wannan akida na iya nufin wata sani, wani halayya da aka riga aka saka a ciki. Da kana tunanin shine nan da nan ka samu wani bayanuwar haske sai ka gane ashe ba nan yake ba ga inda abin yake. So kubuta ne daga cikin duhu zuwa ga haske. Praise the Lord. Yesu sa'ad da yace ni ne hasken duniya sai sake cewa ku ne kuma wane ne hasken duniya. Ya mai da mu muka zama haske. So samun ceto kubuta ne fita ne daga halayya rayuwa na duhu, rayuwa na adalci zuwa ga rayuwa na haske. Hallelujah. Haba abinda Ubangiji ya yi a gare mu fa ba kaɗan bane fa. Ka san inda da muke kuwa? Ina kuma addu'a ga wani tsakanin mu nan. Idan akwai wadda kristancinka yana dauke da dan duhu bai da haske sosai. Yau bari ya zama zarafinka da zaka dauki dama domin ka ga ka gyara wannan hasken nan naka. Samun ceto kubuta ne, fita ne daga wani yanayi ɗanɗanawa, akida, sani, wani al'amari da bai da daɗi zuwa ga wani yanayi mai daɗi. Ta yaya mutum zai iya samu ceto? Na ɗaya, ka gane cewa kana da bukata. Roma Sura 3 aya ta 23 ya bayyana ce duka mutane sun zunubi kuma mun ƙasa ga darajar Allah. Dole ne mu kai ga gane wannan. Ƙasa su ne mu. Lalle cikin rayuwa na yau da kullum ko ta magana ko ta tunani ko ta halayya da ababe daban-daban muka iya futta ko mu samu kanwa inda muka ƙasa. Shi yasa kullu yau muka nemi gafara daga wurin Allah. So Roma Sura 3 aya ta 23 yace duka mutane sun yi zunubi. Kasashe ne ni, kasashe ne kai, kasashe ne kuma kowa da kowa da yake a tsakani a nan. Bayan muka gane da wannan matsayi, akwai bukata mu gaskanta da Yesu a matsayin wanda Allah ya aiko domin ya mana ceto. Maganar Allah ta bayyana kamar yadda na faɗi a Yohanna ta farko Sura 5:12 ce, wanda yana da ɗan yana da rai, wanda ba shi da ɗan bai da rai. A Yohanna Sura 14 aya ta 6 yace, Yesu ya faɗi da kansa, ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai. Babu mai zuwa wurin Uba sai ta wurina. Babu kofa, babu samun aljanna, babu samun samaniya in ba ta wurin Isa almasihu ba. Babu wani mahaluki a duniya, babu wani halitta a duniya da zai iya ce nan zan nuna ma hanya zuwa ga Allah. Jida zuna faɗi na ce Bahaushe ya ce idan wani ya ce zai ma kyautan riga ka dubi na wuyarsa ko? In kuma wani ya ce ma zo mu tafi wuri kaza ka tabbata cewa ya san hanya. Ta yaya za mu samu wannan ceto? Dole ne sai mun tuba daga zunubanmu. Dole ne sai mun nemi gafara. Dole ne sai mun futa kasawanmu ga Ubangiji Allah. Sa'annan shi zai yi mana jinkai, zai yi mana alheri. Zan karanto mana Romawa Sura 10 aya ta 9. Maganan ta faɗi a nan ta ce ba, yaya za ka samu ceto ya ce, wato in kai da bakinka ka bayyana yadda cewa Yesu Ubangiji ne, ka kuma gaskanta a zuciyarka Allah ya tashe shi daga matattu, za ka samu ceto. Ya ce, domin da zuci mutum yake gaskantawa ya samu adalcin Allah, da baki kuma yake shaida ya samu ceto. Praise the Lord. So zancen tana tare da kai. In ka ci gaba da magana zai ce, magana tana nan ma bakinka, tana nan ma kusa da kai. Cewa idan ka futta in ka bayyana karɓar Isa almasihu a matsayin Ubangiji da mai cetonka, ya ce rayuwanka ya canja kenan har abada abadin. Praise the Lord. Ka zama haske ba duhu ba, ba kuma jahili ba, amma sannan ne kai cikin maganar Ubangiji. So ina ne matakan? Na ce na ɗaya ka gane cewa kai kasashe ne, baka zamo cikakke ba. Na biyu kuma ka gaskanta cewa Yesu shine aikakke da Allah ya aika domin ya yi wa mutanen ceto a rayuwa. Sana na uku kuma dole ne mu yadda mu ɗauki mataki mu tuba daga zunubanmu, mu futta zunubanmu, mu bayyana. Shi barin faɗi cewa ba, zancen ceto ta kai ce, is personal.
kuduri ne a rayuwarka. Bani inda nake a yanzu domin iyayena lallai. Bani inda nake a ibada da imani domin an haife ni na cikin kristanci. No. ‘Ya'yana ko da an haife su sun tarar da ni da matana muna kristanci, bai ba su garanti na zama krista ba, bai ba su garanti na shiga mulkin Allah ba lallai. Ko a matsayina na pastor, idan ba su da kansu sun kuduta sun ce yanzu na gane na karbi Isa almasihu ya zama ubangiji da mai ceto na, they can't. Bani inda nake, baka kuma yin ibada, baka kuma yin addini domin iyayenka. No. A'a domin wani malami, a'a ko wani pastor, babu. Nace zancen ceto takaice is personal. Zaka kuduta wa kanka ne, kana nemo wa kanka. Gama gobe tashi kiyama babu wanda ke rike hannun wani. Dukanmu kowa zai tsaya a gaban dakalin shari'a na Allah ya ansa daidai bisa gwargwado ayyukansa, rayuwarsa da ya aikata shi a cikin wannan duniya. Yaya zaka samu wannan ceton? Dole ne sai ka bayyana kasawarka. Na ƙarshe yace domin duka wanda suka gaskanta da shi su samu rai na har abada, kada su lalace amma su samu rai na har abada. Shi akwai wani abin da ake bukata mutum ya aiwata cikin yanayi na rayuwa na cetonsa. So zance na uku shine rayuwa cikin wannan ceton. Ta yaya sa'ad da mutum ya samu wannan ceton zai bayyana shi a cikin rayuwarsa? Korintiyawa ta 2 sura 5 aya ta 17 ta ce, dukkan waɗanda suna na almasihu, dukkan waɗanda suke cikin Isa almasihu, ya ce sababbin halitta ne. Hallelujah. Dukkan waɗanda suna na almasihu, ya ce sabon halitta ne. Tsofaffin al'amura sun shuɗe, komai ya zamo sabo. Ba za ka taba cewa kana krista a da kana ƙarya ka dawo kristanci ka zama makareci. Ƙarya ne wannan, ba gaskiya a ciki. It doesn't happen like that. Da kana ƙarya, sanan yanzu da kace ka karbi Isa almasihu ya zama ubangiji da mai cetonka, a tarar da kai makareci kuma? A'a, ba a samun wannan daga mutumin da ya samu sauyi daga Allah. Ko waɗanda suna dan kurbawa, babu yadda za a yi kace kai kana krista, ka karbi Isa almasihu ya zama da ubangiji da mai cetonka, mashayi ne kai da'i. Amma sa'ad da ka karbi Isa almasihu, ya ce dukkan wayanda suke cikin na almasihu sababbin halitta ne. Rayuwa na da, al'amura na da sun wuce, komai ya zama sabo. Wai an ce akwai wasu a rayuwa ba su son dan kwali ya wuce gabansu ko zane ya wuce gabansu. An yi ta kallo kenan, an yi ta alhini a zuciya. A'a, kina kaura daga ɗakin saurayi waine zuwa saurayi waine. Yau kina can gobe. Da kin zo kin tuba kin zama krista, cewa za ki ci gaba da wancan rayuwan. A'a, ba shi yiwuwa haka. Akwai abin da ake bukata idan mun karbi Isa almasihu ya zama ubangiji da mai cetonmu. Dan rayuwarmu cikin wannan ceton dole ne ya zama sabuwa gaba daya, komai ya canja gaba daya. Ayya haba, a ganka a da lalle ga inda kake rayuwa cabai cikin zunubi, abokanai, kawaye ba na gargaru ba, amma wayanda suka sa rayuwarsu gaba daya ta lalace ko ina, sai gobe can a same ka kana tsakanin wasu mutane inda rayuwarsu ta ingantu, inda komai ya gyaru. An ga jikinka ya fita fes ba kamar yadda kake a can ba. In aka hadu da kai a titi ya ce a'a malawai ne, me ya faru? Kamar da kana haka. Dan shaidar ka sai ta zama Yesu ya canja ne. Hallelujah. Yesu ya sauya rayuwata. Amma idan kace da kana nan, sa'an nan wai ka fita ka karbi Isa almasihu, amma duk da haka rayuwanka bata canja ba, don ceton nan naka bai tabbata ba. Yau ubangiji Allah na baka zarafi domin gyara. Yau ubangiji Allah na baki zarafi domin gyara. Ba kasashe bane ke, ba kasashe bane kai. Shirin Allah game da kai mai kyau ne. Abu guda ɗaya da yake bukata da gare ka shine ka karbi wannan sako na ceto. Ka yadda ka fita daga cikin rayuwar nan da, ka koma zuwa ga haske. Bari mu yi addu'a. Ko za ka yi magana ka ce ubangiji Allah ka taimake ni, gani nan kasashe ne ni. Yau muna lahadi na kusa da ƙarshe. Wannan shine sako da ubangiji Allah ya kawo cewa ceton nan da na shirya ta wurin Isa almasihu, gama ya ce domin dukkan waɗanda suka gaskanta da shi kada su lalace, kada su hallaka, amma su samu rai na har abada abadin. Na kuma bayyana wannan rai din na iya faruwa daga rayuwa na yanzu da kuma gobe tashi kiyama, rai na har abada. Yaya rayuwarka ta kasance? Yaya rayuwarki ta kasance? Yaya rayuwarka ta kasance? Akwai ababe da kake gwagwarmaya da su, ko da ka riga ka shaida cewa kai Kirista ne, ko da ka riga ka shaida ka fita daga zunubi, ka bar shedani, ka dawo ga Isa almasihu, amma duk da haka rayuwarka tana tangal-tangal hakan nan bata tsaya a wuri ɗaya ba. Ubangiji Allah yana shirye domin ya shiri rayuwarka.
idan ka shirya nan cikin wannan sujada ka daga hannunka domin mu yi addu'a tare. Allah na bukata ya gyara rayuwarka. Isa almasihu na bukata ya gyara rayuwarki domin ya dawo da kai cikin matsayi ne da ya kamata ya ce kada ka hallaka, kada ka lalace, amma ka samu raina har abada. Daga hannunka mai kyau, ubangiji Allah na gani. Ka daga hannunka mai kyau dan uwana. In ka yi niyya ne, na faɗi da cewa wannan zance na ceton nan is personal, ta kai ce. Babu wanda zai kristanci shi domin wani, amma ka yi shi domin kai kanka, saboda gobe tashi kiyama zaka fuskanci dakalin shari'a kai kadai ne, ba tare da iyayenka ba, ba tare da pastonka ba, ba tare da malaminka ba, ba tare da ma kowa kusa da kai ba. Allah zai yi aikin alajibi a rayuwarka. Allah zai aiki alajibi a rayuwarki. Idan baka taba shaida karban Isa almasihu ya zama ubangiji da mai cetonka ba, ku tuna na faɗi cewa zarafi a rayuwa yana zuwa wani lokaci ɗaya ne tak. Mutane da dama kuma zarafi ɗaya ne suka samu a rayuwa, sun canza rayuwarsu na har yau har abada. Kana shirye ka karbi Isa almasihu ya zama ubangiji da mai cetonka? Tashi tsaye mu yi addu'a. Zan so mu rera tare sa'ad da muke kai kawunanmu zuwa ga ubangiji Allah tare. Ya almasihu gani nan, nazo gare ka bata ce, ba wanda za ya cece ni, ba taimako sai kai kaɗai. Gani nan, ya almasihu gani nan, nazo da kayan zunubi, ka kauda shi, ka wanke ni. Gani nan, za mu sake rera mamaicin tare. Let's take the reference.